Yonshek ba ƙarya yayi ba, Yonshek ba ƙirƙira yayi ba, Yonshek karantawa yayi a littattafan musulunci ya gani. Maganan da ya faɗa lalle an ruwaito ta daga ɗan Abbasu. Sannan Ibn Hazm ya ruwaici maganar, Abdurrazzaq ya ruwaici maganar, Baihaqi ya ruwaici maganan da isnadi. Abu Safiya, kai zafin wahabiyanci ne yasa in wani ɗan ɗariƙa ya magana sai ka zo kai magana. Kuma ba haka ake yi ba, ka janye wannan kalaman da kai akan Yonshek cewa yana abu da wauta da rashin hankali, wanda duk ba haka bane. Ka ce yayi wa ɗan Abbasu ƙarya, ka ce yayi wa Ibn Hazm ƙarya. Ba ƙarya ya musu ba, sai dai in ka ce Ibn Hazm ɗin da ɗan Abbasun ƙarya suka yi. Amma shi Yonshek ba ƙarya yayi ba ƙirƙira yayi ba. Duk da maganan an da'ifanta ta zaka ce dai dawo cewa kai akwai malamai da suka da'ifanta maganan da aka ruwaito daga ɗan Abbas cewa za a yi layya da zakara ko kaza ko kuciya ko sauran tsuntsaye. Amma ga hadisin yanda yake ya jama'a, ku saurari abin da shi Abu Safiya ya faɗa kafin na warware shi na kawo mishi inda Yonshek ya samu wannan abu. Yana ganin cewa hadda zakara mutum zai iya layya, kai hakkuciya za ka iya layya da shi, abu ma da Ibn Hazm wanda yana ma ganin cewa kai ba ma sai ka kaɗu da ka ba, za ka iya siyan nama da zuciyarka ta sa cewa wannan nama shi ne layyanka idan kai kuma yanka ta yi. Ya kafa hujja da hadisin Ibn Abbas, ya ce Ibn Abbas ya yi layya da naman da ya siya na duka biyu, ka bai ya kaɗu yanka. Wato wannan abin naka ya fara tashi daga yarinta ya koma wauta da rashin hankali. Karfi da yaji ana son a mai da abin wani trending issue kawai da kowa ya kawo abin da ya saba wa shari'a. To kaga abin da ka faɗa a nan gurin kuskure ne, ka ce wai yaro hauka da wauta kaza kaza ka aibanta shaksiyan yaro din. Alhalin abin da ya faɗa ba ƙarya bane. Dan Abbasu shi ya faɗa. Kuma Ibn Hazm ya rawaita, Abdurrazzaq ya rawaita, Baihaqi ya rawaita. Ibn Abbas cewa yakfi fil udhiyati iraqatu dami walau min dajajatin. Dan Abbas ya ce ya isa zubar da jinin abin layya, ya isa koda da kaza ne. Sannan Ibn Hazm ya rawaice shi da isnadi, Abdurrazzaq ya rawaice shi da isnadi, Baihaqi ya rawaice shi da isnadi. Sannan Bilalu shi ma akwai hadisinsa akan wannan mas'ala din. Yaro mas'ala ya tattauna, ka tattauna mas'ala, ka warware ta da ilimi. In da'ifi ne hadisin ka ce da'ifi ne, in kuma su Ibn Abbas din za ka karyata da Ibn Hazm ka karyata su. Sannan Ibn Hazm cewa ya kai da dukkan ma wata dabba da ta halatta a ci za a iya yin laye da ita. Shi Ibn Hazm din haka ya faɗa. To Allah ka samu dace. Wannan wani nau'i ne na wahabiyanci kawai yake sukanka a zuciyarka. In wani ɗan ɗariƙa ya magana sai ka fito kai against him. Kuma alhalin kai ne baka da ilimi, baka binciki magana ba, ka zo ka kama ƙaryatawa. Ni abin da na sani akan wannan dai akwai malamai da suka yi magana akan ta suka ce da ifi ne hadisin. Shikenan, amma shi yaro ba ƙarya yi ba. Ilimi ya tattauna. In ƙalubale ne ka ƙalubalanci malaman da suka rubuta maganganun tun asali, tare da sun san da ifancin maganar. Allah ya samu dace.